san bara za a kawo ki? A'a, ban san bara aka kawo. Ni inda ta san yara ta ce wallahi ba zan zo na bara. Me sunan ki? Khadija. Aisha. Fatima. Maryam. Khadija. Yes. Ke me kike so a rayuwarki? Boko. Eh? Boko. Boko da me? Da Islamiyya da. Kike so a Da rayuwarki? gwamnati. Amma aka kawo ki yin me? Aka kawo bara ta aka ce tallaga a kana bara. To kina son bara? A'a. Ba kya so. Daga wani gari aka kawo? Kano. Wani gari? Zarba. Ya sunanki? Abasiya. Daga wani gari kika zo? Daga Arewa. Yanki ce ta kawo ki? Rijiyar Lemo. Kakata ce. Kin san bara za a kawo ki? Ban sani ba ta aka yi talla za a kawo. Ce aka yi me? Ta aka yi talla za a kawo ni. Sai yanzu aka ce bara za a. Bara kuma ba ki son bara ko? Kina son boko? Ya sunanki? Fatima. Fatima. Daga wani gari? Kano. Kano. Ke ma daga wani gari? Kano. Ke daga wani gari? Abuja. Daga Abuja aka kawo ki? To. Na di yaran nan ga suna. Je bara ni kuma ban so. Ke ma aka ce me? Ke ma ba kya son bara? Duk ba kwa son bara?